zuciya ne, san ki gona ado ne, in kika bar ni za na zauce yar uwa. So asalin rayuwa ne, san ki gona ado ne, asan da so ya shige ni, cikin jiki za ya karni, na kasa komai ku ganni, ban san ina za na samu yar uwa. Yan uwa ku zo ku ji ni, so nake ku taimake ni, mai rashin masoyi gani, zan zayyano muku kaman nan ta yar uwa. Doguwa fara kala ne, yar asalin jihar Kano ne, in kun gano ta to ku nemo ni yan uwa. Zero 70 kira ni, 390 nime ni, 25 Abbas kira ni, 45 a ƙarshe in ka ga yar uwa. Da na biyunta, wa ina idan ka ganta, amsar za na so na ji ta, ko ina idan kun gano ta yar uwa.